To ga fa mota ta shirya, an loda kaya, fasinja ya rage ya hau, ana ɗaure kaya, ana karɓar kuɗin mota. Wannan mota Fijo ce 505 irin ta da ɗin nan, ita ake hawa daga garin. Idan baka biyo ta babban titi da yake da kwalta ba, zaka bi ta gargada irin wannan kan birji, to sai dai ka hau irin wannan mota. Kuma ga shi yamma ta yi, in muka ce za mu bi ta waccan kwaltar ma mota wahala za ta yi mana. Shi ya sa muka haƙura muka biyo ta gargada. To tafiya dai ta tafi, an hau mota, mun haye saman mota ɗare-ɗare. Ba mu taɓa hawa ba, ganin tafiya ta kama mu da yamma muka hau saman mota. Saboda hanyar shortcut ne amma kuma babu mota mai kyau. Sai muka yanke shawarar to mu ma mu hau kamar yadda kowa yake hawa, mu ma mu ɗana mu ji abin da ake ji. To ana tafiya dai, duk fasinjoji sun sauka sun bar sai mu kaɗai a hanya. Sai mu kaɗai sai kuma na cikin mota mu ne a sama, saura mu uku ni da abokaina. Ga ni ga Huzaifa ga Hisham. Tafiya ta yi tafiya, ana tafiya sai hadari ya haɗu. Gabanmu ya yanke ya faɗi. Kalli hadari, hadari mai matuƙar bada tsoro ma kuwa. Dan wannan hadarin ya haɗo sosai. Ga direban mu motar shi babu birkin kirki. In za a tsaida ita sai dai tun daga nesa ya ciccire giya ya yi slow, ya dinga ɗaure ta kuma da giya. Haka har ya samu ya tsaya. Wai birkin shi ya lalace. Dan haka sanda ya dinga yi tafiyan nan har ruwa ya zo ya tarar da mu. Ruwa ya mana ɗan iskan duka a saman motar nan. Ba dan Allah ya sa ma muka samu ya miƙo mana buhun leda mai faɗi muka lulluɓa ba, amma duk da haka buhun nan yana yoyo. Duk muka jiƙe jagab. Kafin a zo mai addu'a, kaf mun jiƙe. Allah dai ya kawo mu lafiya muka sauka. Hanya mun ga hanya. Ba mu taɓa biyowa ta wannan hanyar ba sai wannan karon. Ba mu taɓa hawa saman mota irin wannan ba sai wannan karon. Hanya abin al'ajabi. Amma kuma wata hanyar fa, wannan hanyar ta ma ban mamaki. Da wata mai kwaltar gara wannan mara kwalta. Birji ne amma an gyara shi. Wallahi da wata mai kwaltar gara ka ma bi ta wannan. To direban mu dai da ana tafiya duk fasinjoji da yawa sun sauka sun sauke kaya masu nauyi sai ya ƙara wa mota gudu. Ganin hadari yana ta haɗowa. Ko a samu a je kafin ruwa ya sauka. Amma ina kafin mu kai mai addu'a ruwa ya zane mu jagab. Lokacin da ruwa ya sauka na haƙura da recording na mai da wayata cikin jaka na sa a leda. Saboda kada a je a biyu babu. Ni in jiƙe waya ta jiƙe. Kaga kuwa me ya kai ni. Wannan shine labarin tafiyar mu. Tafiya dai ta yi marmari, an yi armashi, ta yi armashi, ruwa ne kawai ya zane mu. Amma mun ji daɗin tafiya a saman motar nan. Ba mu taɓa ba amma akwai great experience a cikin shi. Hanya ce ga ta nan fital. Ta ganin 'yan ƙauye, wasu a gona na shuka, wasu na tafiya, wasu da kaya a ka, manya da yara. Masu mashin kuwa gasu nan suna cin karensu ba babbaka, gudu suke kamar za su tashi sama. Masu mashin, ka gansu ko? Ka gani? Haka suke wuce mu fiu. Ka gansu kuma kowa da kaya ko da goyo. Wani goyon biyu, wani goyon uku. Wani ya ɗauko buhu babba kamar na masara ko na shinkafa. Amma gudu yake ba sauƙi. Saboda sun saba haka suke tafiyarsu.